miliyan? Kudi nake gani a can nake waya ma. Kai wannan miliyan. Alkur'an zai ci. A zamanin Buhari nan? Waye shi? Kai ina Kudi ne fa. To sai ka wa. Ba zai ci ba. Kudin nan ba zai ci ba. Mala lafiya, mala lafiya. Malam sabida Allah nan wajen hutu ne. Wallahi lafiya wannan nan ka samu ka huta ka wata. Ka huta. Wannan abin da nake nufi wannan kudi ne hanya ba zai ci ba. Dan mun ga ina ko masala ba. Wani kudi ne kuke magana wannan ne? Kudin kafe ne, kudin kafe ne. Kudi kafe ne. Kudi kafe ne. Kudi kafe ne. Ba ka rawa ne. Kudi kafe ne. Ana ba ana ne kudi kafe ne. An yi kudin na ta ci. Wannan wani kudi ne kuke magana da Allah? Malam me ne baka tukuna? Me ne baka? Me ne A baka? nufi na shine wani kudi ne kuke magana? Dole Dole ka ka zama zama wani kudi ne kuke kudin magana? kamfen muke yi. Kudin kamfen ne Buhari zai tura mana miliyan 70. Shine muke magana ne za mu raba shi. Haka ne turawa haka? Ba mutane ne mu ne? Wannan baya da musulmi ko ba. La. Washe da ku barayi ne? Wallahi ni da ku barayi ne? Wallahi ban taba saka ba. Idan ko da Mu ka ga rubuta barayi nan ne. Da ku barayi ne? wannan zai ne ba shi hankali ni dai wannan da ko da